ana yin taron kasashe 20 mafi tattalin arziki a duniya da ake kira da G20 a Brazil. Ana gudanar da taron ne a Rio, wanda shine birni na biyu mafi shahara a kasar. Za a haɗa kasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki a duniya na Turai da Tarayyar Afirka. Za mu ci gaba da bin diddigin taron G20, amma a yau za mu karkata ne ga ziyarar firaministan Indiya wato Narendra Modi ya kawo Najeriya. Modi ya ziyarci Najeriya ne ranar Lahadi da ta gabata. Ziyara ta ƙarshe da wani firaministan Indiya ya kai Najeriya tun a shekarar 2007. Yanzu haka shekaru 17 kenan da ziyarar wani firaministan Indiya zuwa Najeriya. Najeriya ta karrama firaminista Modi da lambar yabo, wacce ita ce ta kasance lambar yabo ta biyu mafi girma. Duba wannan bidiyon ku gani. To wace yarjejeniya aka kula tsakanin kasashen biyu? Me yasa Modi ya zaɓi Najeriya a duk kasashen Afirka? Kuma me yasa shugaban ƙasa Tinubu ya bawa Modi lambar yabo? Dalilan a bayyane suke. Fiye da kamfanonin Indiya 200 ne ake aiki a Najeriya, tare da zuba hannun jarin dala biliyan 27. Har ila yau, cinikayya tsakanin kasashen biyu tana da girma sosai. Kusan daloli biliyan 15, yawancin su cinikayyar man fetur ne. Haka kuma akwai babbar al'ummar Indiyawa a Najeriya, wanda yawancin su ya kai kusan 60,000. Kashi mafi girma a kasashen yammacin Afirka. Duka wannan ya sa Indiya ta zama babbar abokiyar tarayya ga Najeriya. Ta zame mata rumbun tattalin arziki, gogaggiyar mai sa hannun jari, kuma zakaran gwajin dafin kudancin duniya. Shugaba Tinubu ya yaba wa Prime Minister Modi saboda kulla wannan kawance. Side by side with Nigeria on many fronts for many decades. Yes. Kun tsaya kafaɗa da kafaɗa da Najeriya a fage da dama tsawon shekaru. Dimokuraɗiyya ta cika shekara 100. Kun zagaya cikin sassan Indiya. Kun kuma tabbatar da haɗin gwiwa don ci gaba da ƙarfafa dangantakar mu. Kuma kowane alfanu Indiya za ta samu a wannan ƙawance? To, da farko dai, Najeriya ƙasa ce mafi ƙarfi a Afirka. Ita ce ƙasa mafi yawan al'umma a nahiyar. Kuma ta huɗu mafi ƙarfin tattalin arziki. Sannan kuma tana da saurin bunƙasar tattalin arziki. Duba da matsayinta a yammacin Afirka. Haka kuma, Najeriya na da tarin ɗanyen man fetur a yanzu. Najeriya na samar da gangun mai miliyan 1.8 a kowace rana. Kuma Indiya na siyan kaso mafi tsoka, wanda shi yasa Najeriya ta kasance abokiyar ƙawance babba. Haɗin gwiwar yana da ƙarfi sosai, kuma akwai wasu sabbin damarmaki da yawa da za mu iya ciyar da haɗakar mu gaba. Kamar yadda muka ce, a koda yaushe muna aiki tare don magance ƙalubale kamar ta'addanci, rikicin 'yan aware da safarar miyagun ƙwayoyi, kuma za mu ci gaba da yin aiki tare. To, amma akwai babbar matsala da basu ambata ba. Domin kasar Sin ta samu gagarumar nasara a Afirka. Jimillar cinikayya ya haura dala biliyan 200, kuma yanzu haka kasar Sin ita ce babbar abokiyar cinikayyar Afirka. Amma Indiya fa ita ce ta hudu mafi girma a cinikayya a Afirka. Don haka akwai buƙatar aiki sosai, kuma Najeriya ta kasance kyakkyawar mafari mai cike da alfanu. Prime Minister Modi da shugaba Tinubu sun sanya hannu kan yarjejeniya guda 3, kama daga haɗin gwiwar kwastam, musanyar al'adu, haɗin gwiwa kan bincike. Amma yayin tattaunawar, shugabannin biyu sun bayyana wasu fannonin kamar tsaro da yakin makamashi. Ku ci gaba da bibiyar Mahanga TV domin ci gaba da samun labarai da al'amuran yau da kullum. Ni ne naku Sani Yakubu. Sai na gan ku a wata bidiyon ta gaba.